na baki gani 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 in kin aminta jani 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 dan ke nake tunani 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 da zaki zo mu zauna dauna da so mu jona birni da zuciya ta da ke ake kwatance Iya duk girman garke ni ne bajimi zan zaba wanda ya san ba ilimi ba zai limanci ba jariri a sanin goyo a sanni ya kan zama babba magarawar da nake yi ma tamkar dan kadabi zancen kauna zan yi ma in juya in tafi ne kwadari a cikin raina zuciya ta ya dace sai da nake ruwa ya ke ji dan sauti kaɗan ke nake yi wata ke a zuciya na zan sa gaya na gaba wata sheke idan ke ce da kwani na san na yi dace so ni jani na ganna birnin masoya